Rahoton da ofishin kula da basussuka ya fitar na kwata na 4 na shekara 2022 ya ce jimlar bashin da ake bin Najeriya a wannan lokaci ya haura naira tiriliyan 46.2 daga cikin jimlar bashin cikin gida da ya kai naira tiriliyan 27.5 yayin da bashi na waje ya kai naira tiriliyan 18.7 wato kwatankwacin dalar Amurka biliyan 41.6 ya zuwa watan Disamba na bara. Idan aka yi jimla za a ga kuɗin sun haura naira tiriliyan 80. Masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu ya yi nazari cewa wannan basussuka da suka taru ma ƙasan cikin shekara 10 wanda sun fi ta'azzara ne a cikin shekaru 8 da suka wuce saboda kasafin kuɗin da ake a ƙasan yana da faɗi sosan gaske wanda har a 2022 nan da kuma 2023 ya kai kusan triliyan 20 na kasafin kuɗi wanda kuma gibinsa yana da yawa kuma sai an nemo kuɗaɗe da dama sannan a aiwatar da shi. Haka kuma akwai dalilai da ya sa kamar jihohi da dama a cikin ƙasa an buɗe musu ƙofofi da suka samo kuɗaɗe daga ƙasashen waje domin aiwatar da wasu ayyuka wanda har ta kai ga kusan kashi 95 a cewar babban bankin duniya shine kusan abin da kuɗaɗen da aka samar a ƙasar ake biyan basussuka da su. To kin ga irin wannan yanayi dole ne na farko duk a dakatar da bashin da karɓo shi sannan kuma a samar da tsari wanda za a duba basussukan da kuma abin da basussukan suka yi tattalin arzikin kasan. Kamar misali idan kika ɗauki bashin da aka karɓo daga ƙasan China wanda aka yi aikin layin dogo ko kuma layin jirgi tsakanin Kaduna zuwa Abuja wanda baya aiki, wanda kiga waɗannan abubuwa ya kamata duk suna aiki suna samar da sababbin kuɗaɗe. To kuma in an bi diddigi zaki iska cewa da dama daga cikin waɗannan basussukan abin da ake ƙoƙari domin a samar da shi a tattalin arzikin kasan ko dai an samar baya aiki ko kuma ba a samar yadda ya kamata ba. Saboda haka dole sabuwar gwamnati abin da za ta yi shine ta tsaya ta duba basussukan datsan sannan kuma a tsaye da karɓo basussukan. Bayan an tsayar da su sannan kuma gwamnati ta duba sababbin hanyoyin samo sababbin kuɗaɗe. Bayan ta samo sababbin kuɗaɗe kuma ta buɗe ɓangaren da za a samo haraji amma ba masu yawa ba. Waɗannan za su taimaki tattalin arzikin ƙasa. Amma ga masanin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa Shu'aibu Idris Miƙati yana mai ganin abu ne mai wuya a ce ba za a ci bashi ba gaba ɗaya. Farko ya kamata mu fahimci cewa bashi hanji ne, yana cikin kowannenmu. Ana bin ki bashi, ana bi na bashi, ana bin wa'incan bashi. Ƙasashen duniya baki ɗaya, ƙasar Amurka ne, ƙasar Birtaniya ne, ƙasar Jamus ce, ƙasar Afirka ta kudu ne, ƙasar Sin ne wato China, kowane ƙasashe kuma kowace ƙasa ana bin ta bashi. Saboda haka don ana bin Najeriya bashi ba wani sabon abu ba ne, ba kuma wani abin da za a ce wai Allah wadare ba ne don mun je mun ci bashi. Asali ma kama nemi bashin ka samu a baka shi kanshi wata daraja ne, wani mukami ne, don wani zai nemi bashin ya rasa. Mu fahimci wannan gundarin bayani. A kodin lokaci aka yi maganan bashi, jami'ai na gwamnatin tarayyar Najeriya kan yi bayanan cewa matsalolin Najeriya ba bashi ba ne. Ai bashin da muka ci in aka dangana shi da ƙarfin arzikinmu bai wuce kashi 27 zuwa 30 da wani abu ba na ƙarfin arzikinmu, wato abinda muka kira a turance gross domestic product, wato ƙarfin tattalin arzikin Najeriya a kowace shekara da akan duba. To amma masana tattalin arziki sukan ƙara duba wasu alƙaluman ƙididdiga. Farko in ka dubi ƙarfin arzikin Najeriya ka dubi bashin da ta ci sai ka ce akwai hanyoyi kuma daman da Najeriya za ta ƙara cin bashin. To amma shi wanda duk ya ci bashi zai so ya biya. Ta ina za ka biya bashin da ka ci? Hanyoyi 2 ne ko 3 akan biya bashi. Farko za ka yi amfani da bashin ne ka sarrafa wasu ababe ka sayar don ka samu, in ka sai da abin da ka sarrafa ka biya bashin. A ƙasar Najeriya da yake ƙasa ce wanda takan ci bashi ko ta gyara asibitoci ko ta gyara makarantu ko hanyoyin jiragen ƙasa ko jiragen sama, wa'innan ababe da ake ba lalai ba ne su tara kuɗin da za a iya biyan bashin. Saboda haka kuɗin Najeriya da take karɓa na shiga
kamar haraji da ake karɓa a hannun kamfanoni, kamar haraji da muke biya in mun buga waya. Wa'innan harajin da ake tarawa su ne ake amfani da su a biya bashi. Sai dai ga wani ɗan ƙasa kuma ɗan siyasa mai nazari a al'amuran yau da kullum, Anas Abdullahi Ƙaura daga jihar Zamfara, cewa ya yi. Kar da ta yi amfani da wannan dama ta ɗora daga inda an ka tsaya, ta bi matakai da dokoki na ƙoƙarin ta biya wannan bashi da ake biya, ba ta koma ta ɗora ta ciwo ba. Domin in ta ce ta koma ta ɗora ta ciwo bashi daga inda an ka tsaya, to tsakani da Allah ƙasar nan za ta shiga cikin wani mawuyacin hali da al'umma za su shiga cikin wata damuwa ta daban, sannan kuma Najeriya za ta durƙushe. So kira na ga gwamnati mai zuwa da ta diba Allah, ta diba 'ya'yan Najeriya, mutanen Najeriya, don Allah ta yi musu adalci, kar ta ɗora da inda an ka tsaya, domin wannan bashi ya yi yawa tsakani da Allah. Kamar yadda manazarta kan tattalin arziki suka yi ittifaki, dole ne gwamnati ta sa ido wajen samar da kuɗaɗen shiga ta hanyar tattauna bashi da ake bi a yanzu, kuma a sake fasalin biyan bashin don ba da sararin numfashi ko za a ci gaba da samarwa al'umma da ababen more rayuwa. Madina Dauda, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.